Barau Sanata ne ya ce da ni a kullum na magaisuwa, da shi diga ke faɗi tashi domin Kano ta zama kokwa. Ashe shi tuma dawaki na gurin Kano ta zama ta ɗaya. Barau Maliya kai rawa, kwararre marar mantuwa. Idan har ana so a wa Kano ayyuka ta zam kokowa, a nemo irin namu Sanata Barau baba mai juriya. To kwarai shi tuma dawaki mai gida ba za mu manta sa ba. Cikin tafiyar Sanata Barau shi bai tsaya baya ba. Da mun tashi waka ta Sanata shi bai ke biya ba. Ga mai magana da yawon Barau shi mai rukon gaskiya kwarai. Barau Maliya kai rawa, kwararre marar mantuwa. Idan har ana so a wa Kano ayyuka ta zam kokowa, a nemo irin namu Sanata Barau baba mai juriya. Kwararren dan gwagwarmaya Rabi'u Daushe mai gaskiya. Sayayyen SSA mai da baibayi kawai kabiya. Daushe mai da baibayi kuma dan gwagwarmaya gaskiya. Ita ce na shito kuma na Barau Maliya Kainuwa. Barau Maliya kai rawa, kwararre marar mantuwa. Idan har ana so a wa Kano ayyuka ta zam kokowa, a nemo irin namu Sanata Barau baba mai juriya. Amanan nake so na dakata cikin baitukan Kainuwa. Mawaki na injiniya Siraj ne bi Idris yan uwa. Amma shi tuma dawaki ne ya sani baitukan Kainuwa.